na subscribe da alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yanwa. Kamar yadda kuke gani jaruma Rahama Sadau kenan, inda take ɗaukan sabon fim ɗinta wanda take yi a masana'antar Nollywood mai suna The Haunted Girl, inda jarumar ta yi abubuwa da dama a cikin fim ɗin wanda sun sabawa addininta na Islama da kuma al'adarta ta Malam Bahaushe. Bayyanar waɗannan bidiyoyi sun janyo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Idan ba ku manta ba, Rahama Sadau na ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suke yin fim a cikin masana'antar Bollywood da ke kudu. A cikin su sun haɗa da Sani Musa Danja, Ali Nuhu, Yakubu Muhammad da kuma ita kanta Rahama Sadau, sai kuma Amal Umar. Wannan bidiyo ya fita ne a kwanakin nan, inda za ku ga Rahama Sadau ɗin ce a cikin wani yanayi wanda mun rasa wani kalar yanayi ne wannan, wanda mu dai fatan manan shi ne Allah shirye ta kuma Allah ya sa ta gane.